So ne nan ya kama labuna gashi yanayi mani barna karki bari soyi mini rata to ki jini da ke na fi kauna wacce ta zo bayan ki sa a raina ki baiwa ce ta ki rikitar lissafi na tun a ganin ki a so kauna gashi ina faman nema dan naga kin zo sashi na babu abin da a so ban ba yanzu ki gane nufin kaina ina jin ba rabuwa ranar da ta zo shi kenan. Kalma ɗaya ki ban amsa ɗaya yarda ki zama uwa a gurin ƴaƴana ummu da ke muka gauraya ko da gani ba tambaya ki na fi so ki zamo mata a gidana ranar da za ki kira ni mijinki na ce miki mata a ranar ba zan iya bacci ba ummi wallahi kin mini to ni ma zane miki zana gwada miki tsantsar kauna ta shi kenan. Kina da kyan kallo dawisu ta ballo ido yana kallo ummi na ce wa hello hello ummi ki amsa kira kar da ki mun tazara a so na ki ummi ban makaro ba kyakkyawa ummi kike ne kyan kallo kike jin da na same ki a huta la a tare da ke za mu je can Saudi bayan aure na mu da ke za mu sauke faralin mu a shi kenan za mu sauke faralin mu